abu ne na samu yau din nan. Tunda na ƙara so ya kira ta waya ka san ungwanin nasu ma ko masu kuɗi da yara ba a sabin yara kai wata 8 da yaro layin ba nan sa layin kira ta alo ki kira ni Warin ke da hakin boto kenan. Wallahi bacci nake saboda kai ne ma. Bacci? Kai ni na ga tun da fara tun karfe 3 dare har yanzu koma ba. Ki da yake ji. An baccin ma ban koma ba. Ayin ga miki. Ki da garin. Tafiya daga ina ka fito da wannan zafin rana. Inda ke mata fadin ni ce ba zai taba yiwa zo da nan ban zo gurin ki ba. Wallahi kin san yadda nake son ki ne kamar masu kiran zai ci kwata su kiran san da nake miki ba. Idan da za a raba shi gida 100 a baki ba wallahi ki ya cikin mutu sannan ba kai kin sai ta nake sai kuwa ni fa akan kaunar da nake miki na yadda na mutu ki rayu kin sai ta nake ji da ke kuwa shi sa nake son da cikin samarika na kusan ni wai ni dai ya Allah ya ai san da ban ma san ta zan iya kwatanta san da nake miki kin kai wayo Allah na so je akan ki fa nake sai da shi iya ci yo Allah me yake saki bani cikin sai sweetheart gaskiya kana lalata ni shi yasa duk samarika na wallahi duk kudin su bana son su ne kai nake so kun ban so ki bani da duniya zuwa zan so ha ba kuma ba ki ara wannan ba za ta yi ba za ta yi dadi ba wallahi wallahi sai ta nake kauna ki kuwa gaskiya na gode shi wallahi aka kauna da nake miki wallahi da ni na mutu wallahi ki yayi kike sai ta nake son ki wallahi Allah dan kun yi nake so shi daga kiran Allah ayyo Allah da ayyo Allah kai ki sa da dadi ya Allah na yi ga amma da mutu sweetheart wallahi shi yasa nake son ka saboda zafin rana bari na kawo wuce ka wallahi kina su ka na gode wanda ita yi ne ana yi ne karya an kashe wa ma an kashe wa sadiya ta ni na kai na bika mata da wakar yawon kuma ya Allah na sha ba dan gora wallahi na sha rana da yake gani na nan sun tabbar kallon duk inda na yadda shi anan ba anan gurin kika sai me san da naje ka maka wani sha anan anan ba zan to kika ci da dubu kuma yanzu ba mai gadi zan ba wa ɗin shi to sun duba to magana ki duba yanzu ko ta zama iska ne ta bi iska ne babu kai idan zuwa cikin gida ne kawai zuwa dubu ɗayan ba fa wata kika da kuɗi ban kuma nake ma da kuɗi ba musu akwai 1000 to 1000 ɗin ina ta shiga to mun kuɗin na gidi kuɗi na ne na mai gadi zan ba wa su abu a baki wannan ma mun ce ta aike ki aiki mun kuɗin ba wa sweetheart kawai ka bari tun da ba a ga 1000 ba ka bari ba komai zan je ɗauki wani in yi aika da shi kawai ai haka ai gwada ki bari mu ta jiwo da mu ta jiwo ta ko za mu ganta ai na ai dole mu jiwo kai sai ka ce iska kai babban dubu ɗayan nan na neme ta na rasa ta dan mu za mu duwa na haka mu gani na shi lalle yin nan ba ta shiga ribi ai ba ai haka ba ko da kuɗi sannan kuma a ce ba a gansu ba ai dole in ta yake ne ba abin da ya shafe ki ba ya shafe ni ba ba na son ka sha wahala kawai ka bari ke kin san darajar kuɗi yanzu a garin nan kuwa ba ga shi ba ka a jikina kuma a cikin ne faɗo mana zan bishe na tafa ai ina ga wani da kike tura sama ko iska cikin tafiya sama ni
ji ba ji ba ta jikina. Haba sweetheart. Iska ce ba ta dauke ta fa. Iska ce ba ni wane ba. Ki gane ma. Haba sweetheart, ai ka fi karfin wannan abokina. Idan kuɗin kake so ai sai ka min magana ai na ka ka so. Ba ki gane. Ni ba zan ji da kuɗin ki. Ce ma aka mun salari fa. Ce na aka mun salari da kin san wata ba da ƙari da 35 ne. Ka ba ni ko dubu ɗaya ki ba. Gaskiya ni ban ji daɗin abin da kai ba. Yanzu zan yi miki sata? Gaskiya ban ji daɗin abin da miki sata yanzu? Abba da Allah da Annabi da rasan da ta faru da ban tare da Abba za ka iya min sata ba amma ko nawa kake so ka sani idan ka faɗa min ne me baka ne. ai ba. Wallahi ta